Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ni ke kwarara bayani. Abinda zan yi magana akai a yau, wanda nake gani kullum yake ci min rai yake kuma bata min rai, shine magana ce ta 'yan siyasa. A kullum har gobe, wato 'yan siyasa mu sun kasance mutane ne waɗanda suke yaudaran mu, mutane ne waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, mutane ne waɗanda suke mana duk abin da suka ga dama. Amma ni ban taɓa ganin laifinsu ba. Za ku ce saboda me? Mu a gaskiya muna da babbar matsala. Na farko, kamun mutum ya shiga siyasa sai ya je ya samu kuɗi masu ɗimbin yawa. Wani zai sai da gidajen shi, wani zai ci bashi, zai je banki ya ci bashi, wani zai ba abokanan shi su bashi, wasu suna da iyayen gidan da za su ba su bashi. A zo a haɗa ɗaya da goma, a tara kuɗi masu ɗimbin yawa, a zo a fito a yi kamfen. Na farko, idan mutum ya fito takara, ba ma duba cewa waye wannan, me zai iya yi mana, me ya zo da shi, menene zai kawo ci gaba a wannan angon. Shin ya ma san abin da zai kawo ci gaba? Ya san matsalar yar angon nan zai iya taimaka mana? Ba wannan muke duba ba. Abin da muke fara dubawa da an zo an ce mana wani zai yi takara, ce to ku zo, saboda haka za a yi mitin a zauna. Me kawo? Me zo da shi? Me zai bani? Zan jin zauna kawai aikin banza, kawai bata min lokaci na kawai. In baka zo da kuɗi ba abin da ya dame ni neman sun wani wannan ba. Kawai in za ka zo, kawai akwai kuɗi kawai a kawo. Shine babban matsalar mu, saboda ba ma so a yi mana maganin matsalar mu. Abin da ya dame mu shine a bamu abin da za a bamu a wannan lokacin mu sa aljihun mu. Idan har ba mu daina yin wa'annan abubuwan ba, muna tare da matsala. Na farko, idan muka zaɓe shi saboda abin da ya bamu ya hau kan wannan kujera, yana da dama a kanmu. Da mutum ya samu kansila ne, me ake cewa ciyaman ne, gwamna ya samu, dan house ya samu, kofar gidansa ta zamo kasuwa, kofar gidansa ta zama nan ne wurin walawar mutane. Wani idan ya san wani dan ciyaman ko wani kansila ko wani ne dan house da ya samu ya hau kan mulki, ya daina girki, ya daina cefane a gidansa, an daina dafa abinci, ya dawo nan wurin, anan zai ci abincin safe, anan zai ci na dare, anan zai ci na rana, abincin shi na kullum anan, har sai wannan ya sauka a mulki. Yana sauka a mulki shine mutum na farko da zai fara zagin shi. Karan lagalaji dan iska, me mana abin da yayi, mutumin banza, mutumin wofi. Yanzu wani zamu zaba? Bayan tare da ku aka taru aka cinye abin da ya kamata a yi aiki da shi. Idan mutum ya hau mulki, kofar gidansa ya zama inda kowa zai zo ya faɗi ya yi kuka. Ina gaya muku gaskiya, kuna ji haushi na, ba ku san wannan abun gaskiya ne. Na san wasu za su fara cewa me bai dace ba, amma idan maganar gaskiya ta zo, dole ne a faɗe ta. Idan muna so a ci gaba, kuma muna so mu samu canji a ƙasar mu, ya kamata a ce mun ɗauki mataki na musamman, kuma mun san abin da muke yi. Nan ne zaka ji wannan yazo ya ce yaro na wallahi da zai tafi makaranta babu kuɗin makaranta. Nan ne zaka zai an zo an ce wallahi tallahi ranke da wallahi matata wallahi ta aihu babu ragon suna. Kai ba ka ganin ta ne lokacin da take da ciki? Wa'annan suna ɗaya daga cikin matsalolinmu. Nan ne zaka ji mutum ya zo ya ce maka matarsa tana kwanciya a asibiti ko ɗansa bayi da lafiya. Kullum karɓa ake a hannun wa'annan 'yan siyasan, kullum zuƙa ake a hannunsu. Idan ba su bayar ba a zage su, idan sun bayar a zage su. Shin wai me kuke so ne? Ku tabbatar da cewa kuɗin nan fa da kuke zuwa kuke karɓa, kuɗi ne wanda ya kamata a ce an muku aiki da shi, kuɗi ne wanda ya kamata a yi gyaran hanya da shi, ko kuma kuɗi ne wanda ya kamata a yi gyaran makaranta da shi, kuɗi ne wanda ya kamata a ce an taimaka wa yara da shi. Idan kuka zo kuka tambaya aka baku, ku karan kanku ku ne kuke cin kuɗin. Sannan idan ba a baku ba kuma ku yi ta zagin mutane. To me kuke so? Ya kamata a ce kun tsayar da gaskiya. Idan mutum ya hau kan mulki, ya hau ne ya muku aiki, ba ya hau bane ya zama rijiyar kuɗin da zaka je ka yi ƙarya. Yau ɗanka ne bayi da lafiya, gobe matarka ne ta ji ciwo, a jibi kuɗin makaranta, a gata kai ne aka kwantar a asibiti, a wanda yake bin ka bashi ne ya zo karɓan bashi. Wannan ba abubuwa bane wayanda ya kamata mu je muna yi. Idan har muna irin waɗannan abubuwan, su ma dole suna da ƙarfi akan, babu yanda za a yi su mana aiki. Amma idan babu ruwanka da kansilan angonku, babu ruwanka da ciyaman ɗin angonku, kawai yayi abin da ya kawo shi, abin da yayi alƙawarin zai yi yayi, dole za su ringa dagiya suna aiki, saboda ba za ka je wurin su kana maula ba. Amma idan har aka samu wani kansila wanda ya riga ya hau yana anguwa, shi kenan an dinga bin shi, ana tatsan shi har sai an tace shi tsaf. Sannan daga baya sai mu dawo muna magana bai mana aikin komai ba. Ya za a yi mana aiki bayan mun mai da shi banki, kowa nan zai zo ya ɗiba? To saboda haka idan ma za ku san menene ya kamata a yi, wallahi mu san me ya kamata mu. Ya kamata a ce mu daidaita kanmu, kuma mu daina zagin su, tunda tare da mu da su muke cin kuɗin.
saboda haka kowa ya samu natsuwa, mu daina karban kuɗi a hannunsu saboda su ringa mana aikin da za su mana. Idan ba ma karban kuɗi za a mana aiki, idan kuma muna karban kuɗi mu da su mu ne barayin kuma tare muke cinye kuɗin. Saboda haka ku daina taruwa a kofar gidajen wato 'yan siyasa. Ku kasance kun kama mutuncin kanku, dole su muku aiki saboda dole su ji tsoron ku, ba wai saboda kuɗin su bane kuka zaɓe su, a'a saboda kun ga sun cancanta ne ku zaɓe su yasa kuka zaɓe su. To a lokacin za su ji tsoro su yi aiki, amma tun farko an nuna kuɗi ake so, kwaɗayi ya riga ya mana yawa, babu yadda za a yi mu samu canji. Saboda haka jama'a masu kallon mu, idan ka gani ka tura ma wani, lokaci yayi, lokacin da ya kamata a ce mun tashi tsaye, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu taimaka mu gyara ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya. Hafsat Zaki sunana, a nan zan dasa aya in sha kwana. Ku huta lafiya.